ta zahiri. Kece nake kira gimbiya mai kyau kama da zinariya, hasken ki ne ya haske ni tamkar warin wata gimbiya. In kin fito ina nazari wayya ya zanyi in gaida ke, dan rayu ne kawai ni da ke taka a lafiya gimbiya. In ganki ne kawai magani ko bani lafiya gimbiya, ga 'yan maza suna so su ga wacce nake kira gimbiya. Zanja da 'yan maza ko ina in dai akan ki ne gimbiya, ko da ina dawa ko gari kece nake kira gimbiya. Kaunar ki ta shige zuciya ta har kice jini jijiya, so shi ake faɗi ga daga kaunar ki na cikin zuciya. Kece nake yi wa tanadin kauna a rayuwa gimbiya. Yau na iso na ce zo ki ji sirri na rayuwa gimbiya, ko bani duniya sai da ke taka a lafiya gimbiya. Kan san ki sun kace ba na ji ba na gane ina rijiya, kan san ki babu mai ja da ni guga uwar gidan rijiya. Ɗebo ruwa ki ba ko ina so shi yana cikin zuciya, so ya bi duniya ya shiga ya mamaye dukan zuciya. Ya ɗauki al'umma yayi gaba, ya ɗauki masu son zuciya, ya ɗauki maluma yayi gaba, ya ɗauki alhajin hajjiya, ya ɗau sarakuna yayi gaba, ya ɗauki duk mutanen gari. Kowa yana da so zuciya, tsofi suna tunawa da so, yara suna da so zuciya, mata suna tunawa da so, gayu suna da so zuciya. Zance na gaskiya na faɗa, kaunar kice kawai zuciya, kaunar kice kawai zuciya. This is King AMD 61 ta ɓoyawa Ghana, ku huta guys.